wai kai ya sunanka dan naji an ce kana da alaka da shirin gidan Badamasi. Sunana Nazir Adam Salihi kuma ni ne marubucin gidan Badamasi kuma ni ne mai daukan nauyin fim din gidan Badamasi. Kai kuma Ado Gwanja menene sunanka a cikin wannan shirin? Na Allah Singam a cikin shirin gidan Badamasi. Hawwa ni fa na manta sunan shirin da Ado Gwanja ya gaya mu. Ko zaki iya maimaita mun? Badamasi, shirin gidan Badamasi, shirin gidan Badamasi. Madina, to shi wannan shirin gidan Badamasi a wace tasha suke haska shi? A tashar Arewa 24. Sabura, Madina ta faɗa mun tashar da ake haska shirin gidan Badamasi, amma bata faɗa mun ranar da ake haskawa ba. Wace rana ce? Ranar Alhamis karfe 8 na dare. Tani, ina da tambaya, wai wannan shirin zango na nawa za ku fara? Zango na 2. To ke Azima, kowa ya faɗa mana yadda za mu rika kallon gidan Badamasi. Ke wace shawara za ki bamu? Ko kuma ku sauke manhajar Arewa on Demand akan wayoyinku. To naji, Tani, wai saboda me za mu sauke manhajar Arewa 24 a wayoyinmu? Don kallon shirinmu na gidan Badamasi. Taska, wai naji an ce kun sauya salon gidan Badamasi. Wai da gaske ne? Salon bai canja ba, sai dai kawai a ce wasu abubuwa da suka cancanta daga ciki. To naji, menene amsar? Ko kuma in ce ma shine series na farko wanda ake kira sitcom. To kai kowa ya faɗa min bayaninsa a gidan Badamasi. To amma kai ban ji naka ba, me bayaninka? Sunana Falal A Daurayi wanda ya kirkiri labarin gidan Badamasi. Yaya dan kwambo, gaya mu inda kake so mu biyo ku domin kallon shirin gidan Badamasi. So masoya 'yan kallo ku biyo mu tashar Arewa 24 domin kallon mu duk ranar Alhamis karfe 8 na dare. Ni ne naku Yaya dan kwambo. Nagode. Ko kuma ku soke manhajar Arewa on Demand a wayoyinku domin kallatar gidan Badamasi a ko ina kake a fadin duniya. To assalamu alaikum jama'a. Muna fatan kuna kallon mu cikin koshin lafiya da walwala da jin daɗi. Ku kasance da Arewa on Demand domin samun shirye-shiryen su masu daɗi da masu sa nishaɗi a cikin zuciya. To kar ku manta ku kasance da mu ma masu kawo muku interview na shirin gidan Badamasi a YouTube channel mai suna Sani on Top domin samun shirye-shirye na a kodayaushe. Arewa ta muce ta kuce. Na Allah Singam, kai ma na ji an ce ba dan Allah ka zo gidan Alhaji Badamasi ba, dan kuɗi ka zo. Wai haka ne? Ina matsayin jami'in tsaro, be careful. Yanzu in na zo na kona kuɗin da za a baku gabaki ɗaya, yaya za ku yi da ni? Za mu je mu jefa karami ne gaba 20,000 kan ka je kasa mun bi ka da bullet 6. Tani, a matsayina na mai yin interview, har yau Alhaji fa bai ban komai ba fa. Ai ya ce yana sane da kai. Sabura, bari in dan zari ko dala 2 ce, karfa ki tuna ni. Tani, an yi hawa kanta ɗaya kuwa? Ina kallon zubin mutum, ka san ba lafiya. Alhaji Badamasi, wai gaba ɗaya kuɗin nawa za ka ɗauka ka ba a 'ya'yanka? Naira miliyan 5. To kai indiya ka san dai ana rabon kuɗin nan baka san komai ba, ni na kirawo ka. In an kasa nawa ne za ka ban a ce? Ya wuce ya kai miliyan 1 kana da 10,000. Hawwa, ga wannan ɓarawon mijin naki nan ya shigo zai takura mana. Wannan irin rayuwa ne mutumin nan zuwa ibada haƙuri. Dan kwambo na ji daɗin wannan kiran da kai nawa, gashi yanzu an ce za a bani miliyan 5. Fitar da an gama wannan magana. Za ka fitar da ni fa. Kar ka damu, baka da wata matsala, in dai har an bani zan ɗau 13,000 in baka. 13,000? Tani, ni fa ina da magana da ke akan wannan mijin naki. Menene kuma? Ba komai wallahi, gani na in yana cin abinci sai ka ce wata akuya. Me na haɗa mijina da dabbobi?